kai ka faɗe ma kasan ma ba da shiru ba duk yan na'u'u sun buyawa kai yanzu magana arzikin nan fa kai gaskiya ni layin na amfani da layin nan saboda gaskiya ni kada in zan yi amfani da layin nan idan mun damuwa ya kamata kai gaskiya layin nan ba zan amfani da shi ba kawai gunnan bari kawai in jefa da shi kawai dan halak ya mutu ya garin yanzu ne magana wallahi wallahi garin gaba daya cuta an jama wallahi ya cuta ya Allah baka gurin Allah fa na shiga gidan yawa wani wani ne an ta haji ne farko mutu ne da mahuci wai wallahi gaba yanzu an bar layin nan yanzu an bar fara an bar layin nan wallahi yanzu abinda aka ce maka wai a ce sai ka gida ka ci abinci to wallahi ya zama jiwon ko ya zami ga shi rayuwar ya zo mana a wani abu ne wani bakatatan wannan ya tsada dan taliyan nan ka siya ka dai biyu ishe ka cika wuni kaga ne mun ci abinci tun safe ba na kata mutum sai karfe 7 ne yamma da dare to ai kai kana wanda mu kuma ne mu da yanzu ba wanda fara ne ba wani wannan ne babu wani abu da wallahi na sai nake so ido rufe kudi nake so ga wannan magana da ka manja ishi wallahi kudi ko ta iya kake so ban ga da kake so hayatan ido na idon kudin gama kai kudi ko ta fara fa ne kuna rame to ba mu ce wannan bare amma gudan haram din ma kan wani ai kada me ne nan Allah una kasan muna Abubakar ai dan gidan Alhaji Sambo na sai shi yaron billahi kullun na bayan ka san ya kudi yanzu Allah wallahi zo in ga man kawo sirri zajera daga mana da ne su gida ba kuma zo gida da naga an ta hadin sai rufe mu abinci da mun huci nace bara in zo gunka na san akwai mafita ai yanzu ne ka ga bani yana kai bani da turanci suka ce broki suka ce bring down gimi yanzu abokina kasan baka layan na kuma samu yawa a'a ba ni mana kai kan in ba tuna da kalar ne kada kamar abin da farko shikenan dan mai na abokina ne wannan abin da baka ne fa bani amana ne wannan abu amana ga bani ya yayin ne shi kada rike da nan kan kace ko ne ke fama na ce ku za ka bata zan bata in kuma ka dawo in ka dawo da ka ce salaf ka ga fiti to mu da yura mu gani sai ku na baka ha na kai ne kai shegen kaya kai ba ka tuka ka tani wa kaga ma'a mutane ba daga baka na sai ka bace daga kaman ni gabar nan guri ka inna lillahi wa inna ilaihi diga an rage ka ka da karewa kai na wannan ka sai baka tani ba wannan abu kuma sai ka tsaya ka kudi ba abokina akwai tsoron Allah in ka sani kamanta da malami ne ka san da ya bace ne da shi kenan zan yi amfani shi ba matsala haka da mu amma fa ka san me a ce akwai da ruwa ciki karka damu zan kama ka san ka kar ta kwabewa ni ai ka mun mamaki ma na ga har yanzu kana zaune anan kana da wannan abu no ko da ka abin da kawai farko kawai abu ko barahin je idan da ta nawa dan shigo za ka lele kai abi ji ana jin ka amin rana ai ka ta kwabe ka samu ni kana ga abu zan kwata abu za ta kwabe ba ta kwabe ne ka nemi barahin shiga ina da naje kace to da gori assalamu alaikum waje bari ne fa mun je mun yake tasha to mun sake mu watan trailer nan ga abin da uga ya bada yanzu zamu raba mu ga nawa zamu samu a ciki kowa ka bane abun da kuma saura zamu aje saboda in case ko da za a iya samu wani abu daga baya sai a kara a rarraba kai haka ne maganan ka ya wannan ne sauran kudin to iya abun da uga ya bada da shi wallahi kudin ya ka ga annaba baka coke wani kudin ba to kai wannan ne mun shi ya raka ce ne wannan ne ga wallahi ta je ka ina tunanin ga nayi mita wanje ko ina ba nayi kudin wannan aikin wallahi kada to ga kai ba da kudi kuna kallon azar tun daga safar lasar muke mu wannan yaron dan kwarsa yana da za mu canja shi wannan za mu sa wani Shoot! Bayagi! Bayagi! Jai ho Bihar ki Lala! Aरे बाबूजी! जय हो बिहार की लाला! जय हो बिहार की लाला!
hawa duk gari ya tuta dan mu duk guya na shiru da yan guya ba kowa kai ka samu kula ginin mai kyau kai ka faɗi da yayin shiru to lafiya na lafiyan ka kai ya ba kai ya mana me kai ya mana kai ha to ni dai a sani na baka shan komai a yadda na baka shan komai ya sani kan du na ka bani wannan malaya bane mutum an yi arziki kenan wannan malaya bane kace ka samu wannan ne da arziki da nan to ban fahimta ba wani mene to an samu da wani na wannan gaba ga yi kace kai shege ne a wakina ba na son kudi kasa ai da ma kace in kai shara in kai shara masallaci zaka yi haka na kasuwa ai mu kan ba kwa don iyaye na ga maka yi a wakina ba na son kudi ba ka da gura wallah to shege ka sai muka shege ne ai bari na ka ba sai yi